a siyar da zango a gudumariya inda za su kwana, kuma washe gari laraba za su shigo garin difa. Wannan abin tarihi ne a jihar difa, a gare mu duka. A wannan damar zawar da za su yi nan wurin, muna gayyata ku dukkan jama'ar difa, da yara da ƙanana da mata da maza da sarakan gargajiya da malumanmu da dukkan ƙungiyoyi wanda suke zaman kansu na mata da na maza a hoto a yi da fifi a tari manyan bakinmu. Yau wata guda kuke tare da mu, kuna taya mu shirye-shiryen karɓan wannan bako. To aski ya zo gaban goshi, abin da ya saura a hoto a tare su da hannu biyu, a gwada musu ƙamna, a gwada musu iya tarbe. Jama'ar difa muna gayyata ku talata a hoto a gudumariya da mene, ran laraba a hoto a garin difa. Yau alheri ne a ce ka ga shugaban kasanka ya zo ya ganka. Yau General Tani da sai sun hau iko yau shekaransu kusan 3 ciki wannan shekarun nan da suka yi lalle. Wajen caduwa an an samu inda adda teku ta ƙasa, ba dan gulbi ba da in an ja su ƙare, teku ce akwai, daga nan za a shayo ruwa insha Allah a kawo maraɗi wadda ba za a sake kishirwa ba insha Allah. Waɗanda sun ka kama muna zandar sun ka tarmake mu da wajen miliyar 100 a magance matsalar ruwa zandar. Sun zo nan sun yi bincike sun gani watanga da muke ciki yau sati guda ne ina ji da sun ka koma, sun ce da raida Allah za su shigo a wannan al'amari ko a samu abincin da duk an kai nan kan ya ɓaci a sarrafa shi. Shine ga turanci aka cewa Center Agro Industrial. Kamfani za su yi da abincin da duk mutane sun kai wanda bai iya daɗewa a jiye, a sarrafa shi. Miliyar wajen 60 sun ka keɓe da za su kama muna a yi wannan aiki, kuma nan za a yi shi maradi insha Allah. Zancen ƙasa ne. Labusan nino.